الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه قدر ومقدار العظيم. ولكن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. masu annabi barkanmu da wannan lokaci. Yau za a gan mu kusan wato karatu a irin wannan lokaci ba a saba yin sa ba, kusan karfe 12 yanzu har da 12 ta dan gota. So yawanci waɗanda suke marasa himma iri na yawanci da an yi bacci yanzu. So amma dai a layi halin abin da yasa zan yi magana yanzu saboda nukudar muhimmiya ce. Saboda yadda ta burge ni da kuma yadda abin ku ya ƙuri ya ban dariya kwarai da gaske. Allah yadda ka san zai yadda ka san zai shaƙi yan uwa. Wato Allahumma salli ala sayyidina rasulillah. Yan uwa, mun karanci salafiya bil haqqi da kyau, mun fahimci zuwaye salafiya, mun san su, duk motsin da suka yi mun san meye manufa akan motsin. In wani abu za su cimma, in dai gabarsu za ta yi motsi, to zai yi wahala abinda za mu fassara maka wannan motsin nasu wallahi ya saba in ba wani ikon Allah ba, da wahala. Dangane da gadiyan masallaci da makaranta jami'a ta ba wa yan uwa Muhammadawa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ba su fili za su gina masallaci wanda ake ta taburza kwanan nan akai. Hadda ɗaya daga cikin limamai ya fito ya ce shi ya sauka ma ya bar limancin ɗin da za a bar Tijjaniya ta gina masallaci. Ku duba wannan abu, a lokaci ɗaya yan uwansa yan izala suna da nasu masallacin, yan izalan Jos, shi kuma ɗan izalan Kaduna ne yana da nashi masallacin. Suwa yake jin haushin an ba su masallaci za su gina, zai sauka ya ajiye su ne yan ɗariƙa. A lokacin da ya ce shi yana ƙoƙarin ya zamana an haɗa kai, yana ƙoƙarin ya jawo a haɗa kan mutane ne. Amma abin da zai ba ku mamaki, wannan haɗin kan shi ne ya zama da shi a Yalwa campus shi ne limami, a nan kuma Gobe campus na'ibinsa ba salafi shi ma shi ne limami. Duk da ni ban fiye son magana akan na'ibinsa ba, mutumin kirki ne, muna da alaƙa da shi, a sani na da shi da na yi wa ma wala uzakkiya lillahi ahadan, amma dai na san shi a mazaunin ba ɗan ɗariƙa bane, ba salafi ne. So shi yana limanci a nan. Duk a iya haɗin kan musulmai da aka samu a kusan masallatai 13, irin haɗin kan basalafi babu yanda aka ce 'yan ɗariƙa a wasu masallaci ɗaya su yi wazifa. Wannan shi ne bata haɗin kai. To dama me na gaya muku, na ce muku barazana ne, barazana ce zalla, ba so yake ajiye limancin ba, barazana ce da kuma tu'jibuhum nufusuhum, girman kai, ana jin mun kai, barazana ce. Ni na san billahi allazi ya zuciyarsa ba ajiyewa yi ba. To kwatsam kuwa sai ga abi ya dawo, abinda muka faɗa ya tabbata. Yau dai ya dawo, maganan da yayi yace kar wani ya kira shi, ba wani hanya kwaya ɗaya reconciliation da za a yi kwaya ɗaya ne, shine makaranta ta yi withdrawing ɗin wannan, a samu withdrawal na wannan approval ɗin da aka bawa land da aka bawa 'yan Tijjaniya, aka ba su aka ce gashi su gina masallaci. Ya ce sai dai a yi withdrawing. To in ba ku labari, ya dawo. Jiyan nan nake faɗa, amma duk sauran karatuttukan da na yi na faɗa muku dama tun da aka fara gadiyan nan, na ce muku ba dan Allah suke yi ba, zai dawo. Bari ma ku ji me na faɗa jiya yan uwa, bari ku ji ga abin da na faɗa jiya. Dan Allah ya kuwa a saurara. Kuma an je za a ba mu namu wani gina kana cewa a kai gaba. So mu da abin da muke faɗa muna nan za mu sa ido, mu ba ma yi wa kowa hasada, amma dai abin da yake akwai mun sani, shi ne yake cewa a yi barazana ce, kuma za ku ga ya dawo, ya yi amansa to zai zo ya lashe. Muna tare da ku, kuma in mutum ya dawo ne mun fito mun faɗa mun ce me sa ka dawo. Yau kun ji ba? Wannan jiya za a ba mu namu wai mu gina kana cewa kai baka yadda ba. So ni da abin da muke faɗa muna nan za mu sa ido, mu ba ma yi wa kowa hasada, amma dai abin da yake akwai mun sani, shi ne yake cewa a yi barazana ce, kuma za ku ga ya dawo, ya yi amansa to zai zo ya lashe. Muna tare da ku, kuma in mutum ya dawo ne mun fito mun faɗa mun ce me sa ka dawo. Yau da yan gwa kun ji ko? To bari ku ji ga bidiyon sa. yawa
na tsaya na yi nazari sosai akan maganganu na waɗanda suka kira da cikin malamai da shugabanni da iyaye da kuma abokai na masu daraja. Duk inda kuka gani har yanzu ɗalibi ne na waɗansu, ɗa ne na waɗansu, ƙane ne na waɗansu, kuma wallahi waɗanda na ɗauke su a matsayin yayi har yanzu na ba su waɗanda na ɗauke su malamai har yanzu malamai ne, kuma wallahi ana sa ne ana cikin waɗanda suka yi wani nasiha akan cewa na ce ba daidai ba ne shi wannan daidai, amma cewa da na san saboda kan daidai wannan ba daidai ba ne. Suka ce gyara ake so ba sai ka yi haka a kan gyara. Suka ce da wannan kan kuskure ne. Bari ku ji yadda ya ɗauke mu. Faɗin haka da kai kada ya zo ya buɗe wani kofa ta ɓarna da ta fi nemi sama da ɓarnar da kake tsoro a ciki. Da kuma lallai na yi nazari zama Allah ya ce ni hankali saboda akwai ɗan waɗanda suke so lau ta nuna an asibiti wa ake ajiyar fayyamilu da alaƙa. Me neman haɗin kan kenan? Ayar da ta sauka kan kafirai alafta mana. Idan a cikin wannan kalmomi da na faɗa na cewa yi wanda da ni da abokin aiki na kuma ɗan uwana Sheikh Umar Sheikh Wali duka mu ga mataki ɗaya malaman da suka ce wannan matakin na daidai sannan wani mafi shura ta jami'ar PTE wanda ta ƙarshe ta ita ce da alhakin kula da masallacin da limamai suka yi zama da mu suka kuma rubuta cewa don Allah mu janye wannan ai mun san Allah sannan malamai suka rika kira na ɗaya bayan ɗaya to wanda suka kira ni na ƙarshe jiya wajen karfe 12 dare da na yau ina cikin lacca malaman nan guda biyu waɗanda suke cikin malamai na daraja waɗannan malamai dama sun biyu su suka sa ni na ƙarƙarƙarƙarƙar a wancan lokaci. To yawwa ko haka muka bar shi yayi. Ai ko haka muka bari yayi. Ai an dai ji abin nan ko? An ji. Da ba na faɗa na ce muku zai dawo to amma duk da haka saboda ba na son abin ya yi tsayi yau ku ji ga bidiyon malam na farko. Na'am. Da wuce ranar 11 Na'am. ga watan Muharram shekara ta 1448 nake sanar da cewa na san daga limancin JTV. To. Har sai lokaci da aka ce an canza wannan hukumar that is the only condition kuma ba da kowa da ya yi a waya ba da kowa da ya yi a YouTube ba no negotiation no negotiation it is only one condition withdrawal of that agreement unless that is done I am done. Na shiga jami'an nan yawwa kun ji ai ban yadda wani ya neme ni a waya ba, ban yadda wani ya kira ni ba, no negotiation no reconciliation, babu. The only condition da aka yadda da shi shine wanda ya yadda da shi shine withdrawal of that allocation ko wani abu makamancin haka allocation din da aka yi. To ya aka yi ka dawo? Na faɗa muku zai dawo, na faɗa zai dawo, na faɗa saboda me ni na sani abin da ake yi don Allah zai zama tabbataccen abu ne. Ma kana lillahi dama wata sala wa ma kana li ghairillahi in qata wan fasala. Da abin da ake yin shi dan Allah shine zai tabbata. To you are welcome. Mun ji ka dawo za kuma a ga abin da mu ma shirye-shiryen mu dan domin abin da muke faɗa yanzu akwai wata kalma da malam kai amfani da ita. Wannan kalmar tana da tasiri kwarai da gaske. Cewan kuna buƙatan adalci, abin da zai haɗa kan musulmi ba abin da zai raba kan musulmi ba. Jamil, masha Allah, abin da zai haɗa kan musulman nan
yana daga cikin abin da zai haɗa kan musulmi mu nuna wa jami'a ya kamata, da majalisar shura a jami'a mu nuna musu ya kamata tijjanawa a ba su limanci. Da ma duk wanda suke so su zo su nema su ma wasu aƙidu ne su ma su zo su nema a ba su limanci, mu dai mun san kanmu a ba mu ma. In wannan satin malam ya ɗana, wani sati a samu wani batijjani ya ɗana, in wasu ma sun zo sun ce suna so su ma aƙidansu daban a basu. Kun ga an samu haɗin kai, an samu tawa'um, an samu ta'aluf a tsakani, an samu zuciya zai zamanto sashin zuciya yana kusantar sashin zuciya. Ba za mu ce haɗin kai ba, za mu ce an samu haɗin zuciya, saboda kada a zo garin haɗa kai a yi gwari. Insha Allah abinda muke bukata kaga sai ya zamana cewan kamar yanzu yanda malam yayi, ya zamana cewan shi gashi daga bangaren salafiya, mu ga mu daga bangaren masoya manzon Allah sufaye, sannan a raba limancin wasu suna so su ma su zo su nema, in su ma suna da gida ba mu hana ba mu. To kun ga an samu kyakkyawan fahimta, an samu abin da ya dace, wanda abin da muke bukata tun farko da ma ba a zo wannan gurin bayan uwa na batun wai mu je mu nemi fili mu ce a ba mu yi masallaci. Ba shine kadiyan yan tijaniya ba asalan. Yau da mutanen nan sun yadda ba ma limancin mu muke so ba, abinda muke so kawai bar mun tashi za mu yi wazifan mu zo mu yi wazifa a masallaci, za mu yi taron wa'azin mu yi, in maulidi ya zo abu so ɗaya ne a shekara mu yi wazifa kuma da ake yin ta kullum, wanda muka ɗauke ta wajibi ne akan mu, ta gama daɗewa duk daɗewan ta minti 30 a 24 hours duk masallacin na hannunku. Abinda ba muke bukata kenan. Da mun samu wannan waye zai zo ya ce ma yana bukatan wai muna wazifa ga masallaci muna yi, ku shiga ku yi abin ku mu ma mi, sai mu je mu ce wai a ba mu fili mu yi kaza. To amma gini ga Allah ya duba kyan niyyar mu da kyan zuciyar mu na mutanen mu, sai ya sa ita management na makaranta Allah ya saka mata da alheri, ta zo ta yi wannan, ta ɗauki wannan decision ɗin, ta ga mafita shine 'yan tijjaniya tun da wazifa farilla ne a kansu, wajibi ne suka wajabta wa kansu a mazaunin nuzuri da suka ɗauka bakance tsakaninsu da Allah. Jami'a ta ce ba laifi ga fili kuma ku gina naku. To menene a ciki? Menene a ciki? Wannan abun kuma in gaya muku shi yake faruwa a jami'o'i da yawa. To wannan dai dalilin shine babban muhimmin abu da yasa dama nace zan sa wa jama'a waɗannan bidiyoyi guda uku. Bidiyon da nace dama na san malam ga abin da zai yi, na biyu gashi ya faɗa ya ce ya dawo, na uku kuma gashi dan a farko ya ce ba wani reconciliation ba negotiation, kawai a janye wannan abin daman da aka ba 'yan tijjaniya. Ta dama mun faɗa tun a farkon bidiyon mu abu uku ne, kuma an yadda da wannan condition din mu bamu da matsala. Yawwa bamu da wani problem. Ya zama na cewa masallaci an samu rotational zagayawan limamai kamar yadda ake a masallacin Abuja, akwai basalafi, akwai batijjani, akwai waye duka suna nan. To ba laifi sauran masallatai irin wannan, musamman a ATBU mu ma abinda ake sai malam wannan basalafi yayi, batijjani masoyin manzon Allah yayi, a samu wasu ma suna so su ma su zo su nema su yi. Abinda mu muke bukata kenan. In an yi dama bamu da bukatan sai an zo an ce mana ga batun masallaci. Yawwa in ba a samu wannan ba to a bar mu gina namu. A bar mu gina namu yadda management ta ɗauki decision. Kuma da Allah da Annabi kullum abinda muke faɗa a dinga rage girman kai rawanin tsiya, in ba ka ba mutum zai yi ta amai yana zuwa yana lashewa. Allah ya tsare mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kare mu, Allah ya tsare mana mutuncin mu da iman mu, albarka Annabi. Daga ƙarshe ƴan uwa akwai sakonni guda biyu da nake so zan isar, muhimmai kwarai da gaske. Kowa ya ga maganan Professor Ibrahim Ahmad Makari, babban limami na masallacin Abuja, dangane da wannan issue din. Ya ba da shawarwari wanda musamman a cikin akwai wata gaba da ya jawo hankalin ƴan uwa Muhammadawa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da yawa na fahimci ana samun ɗaiɗaikun mutane wanda ba su fahimci saƙon da yake so ya isar a wannan gurin ba, sai suka yi wa saƙon wani irin fahimta daban. To shi yasa nake so zan bayanin wannan gaban. A ciki maganar da professor yake yana maganar cewa lallai ƴan uwanmu su nemi haƙƙinsu, kuma kar wani abu ya sa su ware daga cikin jama'an musulmi. To kalman ciwon kar wani abu ya sa su ware, wasu sai suna ɗaukan professor yana magana akan cewa wannan masallaci
da jami'ar ATBU filin masallaci da ta ba wa mutane profesa yana nufin wai kar a ware a ce za a yi masallaci, la ba abin da yake nufi ba kenan. Abin da profesa yake nufi yana nufin cewa akwai ƙungiyoyi waɗanda don in ka biyo su yaƙin maganan sa ma bai kamata ma a ce mutum yayi wani fahimta sabanin wanda zan faɗa din nan yanzu ban ka biyo su yaƙin maganan sa. Yana nufin cewa a cikin ƙungiya ta masallaci na jami'a ko da an ce ga wani masallaci na tijjaniya to karka ji sauran masallatan ba naka bane, naka ne, kana da haƙƙi, shine abin da yake nufi. Karka ware wancan masallatan ma naka ne. Ƙungiyar MSSN ita ma wannan ƙungiya ce wanda har yau in ka shiga a mazauninka na batijjani kana biyan kuɗi a ciki, to ya za ka yi ka biya kuɗi akan abin da ba naka ba? Kaga ashe naka ne, kar ka ware ko da kana cikin ƙungiyar timsa. Shine ma'anar maganarsa wanda ya kamata yan uwa su fahimci haka. Wannan saƙon nake so isar. Saƙo na biyu, akwai wata magana da aka sa ta tana ta yawo, maganan Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Daro Usman Bauchi. Za a ga wasu ku da yawa sun gani yana cewa in dai su misali mutanen wannan makaranta da su ɗalibai ƙungiyar timsan suna so ya zama an gina wannan guri, to wannan account ɗin da suka sa suna neman taimako akan su cire shi. To wannan farko dai wannan maganan kuskure ne, magana ce da ake yin ta a cikin group, ba wai yana magana da abin nan ba. Ya dai gaya wani ɗaya daga cikin jagororin group ɗin cewa a gaya wa waɗancan, ba wai ya yi ta bane don ta fita duniya. To amma kun san yanayin mutane, in ya zama magana ta fita ba su da control, kawai sai ya zama maganan manyan mutane ana ɗauka ana yaɗawa a ko'ina, wanda wannan kuskure ne. Ya kamata mutane su gane lokacin da kake cikin group ka ji ana magana, in ba ne maganan ne ya ɗauka ya yaɗa ba, kai ka ɗauka ka yaɗa, wannan cin amana ne, ba daidai ba ne. So alhamdulillah duk muna cikin group ɗin. Bayan ya yi wannan mun yi bayani, mun gaya masa ga manufan su timsan ɗin, ga shi account ɗin da suka sa kuma ba account ne na wanda za a ce wani mutum ɗaya ba, individual wanda yake personal, a'a ba mutum ɗaya ba, account ne za a ga sunan account ɗin timsan ne nake tsammani ko wani abu ne makamancin haka. Jiya mun sa hoton account ɗin da komai da komai. To da ya ji cewa ga irin tsarin da aka biyo sai ya ce to babu komai, tunda har riga sun fitar da sanarwar za suna neman taimakon, za a iya ci, duk wanda yake da niyya zai iya ci gaba da basu taimakon. To maganar tasa tana nan, ita ma abin da yasa ba zan sa a nan ba saboda ba izinin sa, duk a cikin group muke wannan tattaunawa. Don haka dai wancan magana da aka gani na cewa ya ce a dakatar, an yi discarding ɗinta, babu ita. Ma'ana duk wanda yake da wani yunkuri yana so yayi ya tura musu, ba wani abu bane. Ina tsammanin suna account ɗin nasu ko timsan ko wani abu dai wanda suka sa suka yi flyers haka suka babbayar ana yadawa, suna account ɗin nasu. So mu ma duka mun yi kokari mun sa namu da na sadaka wa iyayenmu da na iyalanmu da na yaranmu da wanda duk muke gaya masa ya ji, muna ce masa ya sa daidai gwargwado. Sannan wasu zaka ga ma suna waya suna tambayar mutum da Allah a tura musu account. To ai bai kamata ku dinga mutanen mu ku dinga irin haka ba. Tura maka account ga flyer kana gani tana yawo a ko ina a social media da sunan timsan din ATBU chapter Bauchi, wani abu makamancin haka da sunan banki, ina tsammanin ko FCMB ko First Bank, wani abu makamancin haka da account number su. To kuma me yasa za ku dinga a tura mana account number? Flyer tana nan wanda dai ka ganta a Facebook din nan tana abin nan, kuma in ka sa application ɗinka bankin zai baka sunan bankin, zai baka account number da komai da sauransu. Da haka wancan magana da ake cewa na Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Daro Usman Bauchi ya faɗa, magana an yi naskhinta da maganar tashi da ta zo daga baya. So kuma abin da yasa ba mu san mu dinga ɗaukan maganganu haka na manya muna yaɗawa. Anyhow, to wannan ne sakon da nake so zan isar. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya dace da mu, Allah kuma ya rufa mana asiri, Allah ya ba mu sabati cikin al'amura, albarkan sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya, ya zaunar mana da garin mu lafiya, ya zaunar mana da makarantun mu lafiya, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu gushe ba dan lokacin da muka hau kan platform ko muka hau kan mimbari ko a wajajen karatun mu a masallatan mu, za mu yi tawa wannan makaranta addu'a, management ɗinta da jagororinta da sauran kowa da kowa da ma ɗalibanta duka za mu yi ta addu'a Allah tabaraka ta'ala ya zaunar da ita lafiya. Allah ya saka wa shugabanninta da alkhairi da wannan dama da suka bayar, muna godiya sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.